Yanda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na shugaban ƙasar Nijar juyin mulki. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har kana hawa kafafen sada zumunta za ka ga wannan labarin yana yaɗa ko'ina a kafafen sada zumunta. Na fi tabbatawa shugaban ƙasar Nijar da an yi mai juyin mulki ne a halin yanzu, domin kuma har yanzu dai ana nan ana ta fafatawa akan yadda abin ya kasance. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ina mai roƙonka da Allah idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha ta mutu, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ta ƙararrawa domin ci gaba da saduwa da shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun daura. Ku ci gaba da biyan mu domin ganin yadda bidiyon yadda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum juyin mulki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Amma kafin nan kai mana sharing bidiyo namu zuwa group da kake da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na fi tabbata da lalle zahiri Muhammadu Bazoum dai an yi mai juyin mulki a halin yanzu. Ku ci gaba da biyan mu, bari in samu ku cikakken bidiyon yadda aka yi mai juyin mulki. Yanda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na shugaban ƙasar Nijar juyin mulki. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har kana hawa kafafen sada zumunta za ka ga wannan labarin yana yaɗa ko'ina a kafafen sada zumunta. Na fi tabbatawa shugaban ƙasar Nijar da an yi mai juyin mulki ne a halin yanzu, domin kuma har yanzu dai ana nan ana ta fafatawa akan yadda abin ya kasance. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ina mai roƙonka da Allah idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha ta mutu, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ta ƙararrawa domin ci gaba da saduwa da shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun daura. Ku ci gaba da biyan mu domin ganin yadda bidiyon yadda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum juyin mulki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Amma kafin nan kai mana sharing bidiyo namu zuwa group da kake da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na fi tabbata da lalle zahiri Muhammadu Bazoum dai an yi mai juyin mulki a halin yanzu. Ku ci gaba da biyan mu, bari in samu ku cikakken bidiyon yadda aka yi mai juyin mulki. Yanda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na shugaban ƙasar Nijar juyin mulki. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har kana hawa kafafen sada zumunta za ka ga wannan labarin yana yaɗa ko'ina a kafafen sada zumunta. Na fi tabbatawa shugaban ƙasar Nijar da an yi mai juyin mulki ne a halin yanzu, domin kuma har yanzu dai ana nan ana ta fafatawa akan yadda abin ya kasance. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ina mai roƙonka da Allah idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha ta mutu, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ta ƙararrawa domin ci gaba da saduwa da shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun daura. Ku ci gaba da biyan mu domin ganin yadda bidiyon yadda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum juyin mulki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Amma kafin nan kai mana sharing bidiyo namu zuwa group da kake da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na fi tabbata da lalle zahiri Muhammadu Bazoum dai an yi mai juyin mulki a halin yanzu. Ku ci gaba da biyan mu, bari in samu ku cikakken bidiyon yadda aka yi mai juyin mulki. Yanda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na shugaban ƙasar